ba sannun ku dai kuna lafiya to madalla an yi sallah lafiya to Allah ya maimaita mana Allah shi ba mu albarkar wannan wata na azumi da muka yi Allah shi karbi ibadan mu Allah ka sa muna cikin bayi yantattu Allah ka sa mun gan banana na gode assalamu alaikum rake daɗe ina son yi magana da ke ina jin kamalan Umar Hashim ga wuri nan zauna saboda haka wannan kujera zan kirga 10 masu son Hashim mai aure ta ya zo nan ya sa wani abu nan Umar Hashim kai masu son MD ya aure ta ya zo nan ya sa wani abu zan kirga 10 1 2 za mu ga tsakanin kai da MD wa fi masu ya dora a nan 3 a nan za ka sa nan abokiyar rayuwa ke nake yabo a kowane yanayi. Wayo abokin rayuwa kai nake yabo a kowane yanayi. Duba soyayya ce ta sakani na lalace ba ni zama a gari. Sai hakan yace babu wanda ya wuce jarumtar sosina ne duk da ke haɗida ke zaki gamu da shi safin da ke ya zuciya ke zaki ba da shi